dubu wajen connect apps din nan, wannan wajen kenan. So sai mu shiga kamar da kuke gani ga yana app tap swap. Idan har naka bai nuna ma haka ba to ina mai tabbatar ma da cewa wallet naka na Solana bai yi connecting, na TapSwap bai yi connecting da Phantom ba. Idan har suka ta kai barkamu da wani lokaci idan har ka san ka yi connecting din wallet naka na Phantom, wanda na yi bidiyo da farko na nuna yadda za ka yi connecting, to ka tsaya ka kalli wannan bidiyon domin yana da matukar amfani a gare ka. Sannan idan har baka kalli wancan bidiyon na farko ba, wato kwata-kwata baka yi connecting ba, to ka koma ka je ka yi kalli wancan bidiyon domin ka zo ka kalli wannan. Matsalar da aka samu shine mun yi connecting din Phantom wallet wanda a can cikin ta hanyar Telegram mun yi connecting zuwa wallet namu na Solana na TapSwap zuwa Phantom, so ya nuna mana already ya yi connecting. So idan har ka shigo cikin Phantom naka ka je wajen settings, wannan wajen settings din can alamar settings din nan ka danna, idan har ka danna wajen settings ka zo wajen nan, wannan wajen da aka sa connected apps nan, so kaga not use apps nan, wannan rubutun da yake nuna ma haka a nan wajen, to yana nuna cewa wancan connecting din da muka yi randomly gaba ɗaya bai da alaka da Phantom ma bai san da mun wannan connecting din ba, ko kuma in ce bai yi saving din wannan wallet din na TapSwap din mu zuwa nan ba. So yadda za mu yi wannan connecting din shine za mu koma zuwa cikin Telegram namu. So za ka shiga cikin Telegram ɗinka sai ka je cikin TapSwap kamar haka, ka shige shi domin ya buɗe. Bayan TapSwap ya buɗe sai ka je wajen tax ɗin, kamar yadda kuke gani za ku ga gashi nan wajen connect Solana wallet ɗin, gashi nan ya nuna mana good, wato yana nufin cewa mun riga mun buɗe, mun yi connecting kamar yadda yake kenan. Bari mu jira ya buɗe. So kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe, kun gani gashi nan ya nuna mana cewa connecting yayi. So amma a can wajen bai nuna mana cewa ga TapSwap da muka yi connecting nashi da yi ba, tunda a cikin in ba ku manta ba a cikin Phantom na shiga wajen da aka sa connect apps din nan, so yana nuna nan zai nuna ma duk wani application ko kuma wani wallet da kai connecting da shi wanda ba a Phantom din yake ba, kai connecting din sa direct, to kun ga bai nuna mana mu yi connecting da TapSwap ba kenan. So abin da za mu yi yanzu domin mu yi connecting din shine, idan da browser Chrome kake amfani kamar tawa, shine zaka danna nan wajen share din nan kamar haka. Idan ka danna wajen share din nan, wani yana kawo musu link a nan sama, ko copy za ku yi misali a nan sama, wasu yana kawo musu link a sama, wasu kuma irin wanda bai kawo muku link ba, idan ya kawo muku browser kamar wannan, kun ga Chrome, sai in danna kan Chrome. Ina danna kan Chrome sai in taba nan wajen domin in copy link din. So gashi na taba sai in danna nan wajen copy link din nan, sai in taba kamar haka. Ina tabawa yanzu na copy, sai in yi minimizing zuwa Phantom wallet dina. So kamar yadda kuke gani na shigo cikin Phantom, abin da zan yanzu zan taba wannan abun kamar browser din nan na cikin Phantom, shi zan zo in danna kamar haka. Ina danna shi kamar haka, abin da zan yi sai in zo in pasting din wancan abin da na kwafo a nan wajen. So sai in yi pasting kamar haka. Ina yin paste ko sai in search, ya danganta kuma da yanayin network din da yake wayanka. Idan kai search din ya danganta, za ku jira yi verification kamar yadda yake idan za ka yi ga Telegram ka yi mining, idan za ka yi ga kai TapSwap ka yi mining, za ku ga yana wannan verify din. So nan ma za ka dan jira shi ma wannan verify din ya gama kafin ka shiga direct kenan. Bara mu jira, ya danganta da network din kuma wayanka. Kamar yadda kuke gani gashi nan yana daukewa, yana nuna rashin network ne yake sa, naka kai ma zai iya haka, ba abin damuwa bane. Bara mu jira har ya tsaya. So bayan ya gama wannan connecting nahi, wannan connector da yake ta rawa yake nuna mana, zai nuna ma kamar haka wajen da aka sa select wallet din nan kamar haka. So idan har ka jira ka ga bai ba, za ka iya yin free kai minimizing, ka ƙara dawa, ka ƙara paste kamar yadda muka yi da farko, to zai nuna ma haka insha Allah. Sai ka danna select, kana danna select sai ka danna kan Phantom din kamar haka. Kana danna kan Phantom kamar yadda kuka sani ga wajen da aka sa connect din nan a ƙasa, sai ka zo ka danna kan connect. Kana danna connect, so already gashi nan ya riga yayi. Bara mu je mu duba can wajen connect apps din nan da muka duba na farko, mu gani cewa yayi connecting da Phantom ko bai ba, wajen nan kenan. So gashi nan sai mu dubo wajen connect apps din nan, wannan wajen kenan.
so sai mu shiga. Kamar da kuke gani ga yana app tap swap, idan har naka bai nuna ma haka ba to ina mai tabbatar ma da cewa wallet naka na Solana bai yi connecting, na TapSwap bai yi connecting da Phantom ba. Idan har suka ta distribute, gaskiya baka ɗaya daga cikin wanda za su ba wa wannan su bada, baka ɗaya daga ciki. So wannan shine hanyar da za ka yi kai connecting ɗin wallet naka na Solana na TapSwap zuwa Phantom direct yayi successfully. Idan har baka ga wannan ba to naka connecting din bai yi ba. So dan Allah ya kamata a yi sharing din wannan abun zuwa abokai da yan uwa domin su ma su gani su amfana su yi wannan abun. Idan ba su yi ba to duk wannan connecting din da muka yi na farkon bidiyon nan ya tashi a tutar babu, saboda wannan kun ga ya nuna mana yi connect, amma wannan shine asalin connect wanda in ka higo wajen app connect din nan na cikin Phantom ya nuna ma cewa ga shi nan yayi connecting da TapSwap, to shine yayi connecting. Idan ba haka ba kuma, idan baka yi wannan ba, ina mai tabbatar ma da baka ɗaya daga cikin wannan mana din da kai ya tashi a banza. So bai fice kwana 5 bane ko 4 ya rage mana. So da Allah a yi sharing ga sauran abokanai domin su amfana. So kada ka manta, idan wannan bidiyon ya burge ka kai sharing, kai sannan kai like. Idan wannan bidiyon ya burge ka kai liking, sannan ka kai comment akan wani abin da baka gane ba. Insha Allah zan yi kokari wajen baka